ka mi tsira. Hayassare mani in rero baitocin in tsaro ga wanda ke fasa taro, wanda wurin arna ya yi horo. Baban Alkasim uban iro gonar ka nake roro, Allah ka yassare mani in rero baitin cikin hadara. Annabi ne tudun dafawa, Allah shi yake nunawa, ya ce mu bi shi mi dacewa, wanda ya bar shi bai hutawa. Dumbin salatuka Allah tsarkaka, ka daɗawa wanda shi ne zaɓinka. Ciki a sanya alihi har sahabbai masu yin hijira sun aikin gyara. Sallama ta sallamu kanta, ni dai na shigo ba ni fita, inda nan ake tsira bauta, na zo ne na ka hajata. Ya mai gida kai mun gata, ka ce na guso ga mamata. Ummi na Zahra wiki mana alfarma, ki ban abin da nake buɗa yanzu kuma. Komai kuna da shi, ku bani tagomashi, roƙon da na yi ya mami na ki bani yau ƙarara. Zuwanka alkairi ne, bayan musun hakan dabba ne. Addinin ka musulunci ne, littafin ka Qur'ani ne, kalmomin ka kwa hadisi ne, hakikar ka kuma sirri ne. Kai da rabu fahijabi ne, sarki gaban ka kuma bawa ne, alfarmar ka tasiri ne, samun yardar ka tunkaho ne. Gaban ka babu mai ɗaya ne, masu fahimta sun gaggane. Sun zo shelar ka ne kawai makura, su hadiman ka ne ko da ka zo kawai suka yi ƙaura.